Najib dan amana. Mana. Hey no man, SD-Wa. Bana mance lokacin da ne da kwanti matar na je yadi dan na hamo ta tumatir ko na Alhaji Isiya ku pengon da ya tumatir na je na dauki kwando dan ne da kwanti matar shi rayuwa na lebura abun kaman da batir ya dauka ya aka ya kai kaman mota da betur hakan yana koyin sa ne fa don gujewa satar kada ku raina lebura domin yana da yanci koda da wahala burin shi dai ya samu nashi kamar hakan zaka ga ana tsanar shi ya je aikin ya dawo yan kudin a dinga kyashi kai ku dinga bashi a lokacin da yayi wahala sai ku bashi hakinsa ne ko sai ku bashi da kwanci matar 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 akwai abin da ke shigen dufu a leburanci musamman ma ga wanda ke da yan karansi sun ɗauki lebura kamar ba wanda bai da yanci kullum cikin kyara da tsangwama ko bai da laifi abu kaɗan zayo akan ba ma a ringa zagi gare shi ai ta yin maganganu masu ɗaci you shall come a photo where you have the power for taking goron sabi I'll say you wanna spare him when you work for you and tell him cars and far for you we've been believe car like motor Aminu 1010 wahin way good in sheep would to get 10 as the man I'm never gonna change him name yeah I'm never gonna change him name da kwanci matar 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 mun mika gaisuwa ga babban uban gidanmu dila oga mai suna Garba a Bole sannan again Alhaji Isiya ku pengo sai gaisuwa ga yaran uban gidanmu oga Dilo aikinka yana da kyau ga dan hodi kai ma mun yaba gare ka oga ma na samun yaba da kokarinka Alhaji Lawan kake spend money oga dan talla kwando ne bangaren ka zan gangara gun manyan abokanmu Nura da Rolly Habis dogo da na kowa Jafar nawa Nokol samarin aljanna watsa ruwa Umar nauyi har Muhammad ga gaisuwa ga babban uban gidanmu dan Usaini na ce Amini 1010 ina nufin Ado sabon layi yana ciki abokanai na kirki